Dakta Lamir Jibrin babu kamar kamin shaida. Dakta Lamir Jibrin babu kamar kamun shaida. Sarkin magani har yanzu kai ne gaba. Dakta Lamir Jibrin babu kamar kamin shaida. Sarkin magani har yanzu kai ne gaba. Allah na saka a farko kafin in yi gaba. Shi ke iko a komai bai gora maka ba. Ƙaro salati gurin shugaban halitta, har da sahabbai har waliyai na sabon manta ba. Dakta Lamir Jibrin babu kamar kamin shaida. Sarkin magani har yanzu kai ne gaba. Lamti habal sai inganta maganin su, har yau da gobe da jibi ai ba kamar su. Gari gari al'umma suna yaban su, mun sha mun warke da ikon Allah sun yi fice. Gwanin taimako al'umma sun yabe ka, likitan likitoci mun yi masu barka. Dakta Lamir kenan sarkin gaba kamar ka, mai haƙuri da yawan duniya kowa na san ka. Dakta Lamir Jibrin babu kamar kamin shaida. Sarkin magani har yanzu kai ne gaba. Maganin sanyi har da mana basar, ƙwalsa zazzabi da maganin manfawa. Kasala idan ka ji sha kawai ka warke, Allah ya yarda. Dakta Lamir mai kore cuta. Kamfanin shi suna Esther Maida International Market Lagos kenan, da ofishin shi a Kano na san kun gane. Rijiyar lemo fage titin ɗari. Dakta Lamir Jibrin babu kamar kamin shaida. Sarkin magani har yanzu kai ne gaba. Jamilu manci mai halin da ake kauna, Allah ya baka soyayyar manzo nawa. Mai aiki na gari alkhairi dan ka nuna, ni ma shaida ne na san da hakan tun ba yau ba. Dakta Lamir Jibrin babu kamar kamin shaida. Sarkin magani har yanzu kai ne gaba. Dakta Lamir